da ƙara mana kuma zumunci baki daya. Na gode, na gode, na gode. Ya, ya, ya. Na ƙara kawo ba kuka wakilan arewa. Suka ci da ni amma yana da yawa. Ba ni kan lokacin da iya da fara ba. Sun yi safar da ya zuba hudu babu yawa. Ni na da manyan wakilan ƙasar arewa. Sun yi safar da ya zuba hudu babu yawa. Ni magana da ya rufa ba ɗan arewa. Ni na shekara ya fito daga arewa. Ba ka ga zuci bai zai fito daga arewa. Mutane ba ya ɗaya kuka ta tara ba. Kuka tara cire mutane cikin taruwa. Arewa gaba ɗaya su ba da mutuwa. A jihar Borno a gwamnati na mutuwa. Saboda ta fi so ba ta ce haƙƙin kankawa. Kuka shi ɗalibai ɗan rubuce da asiri. Ku ce goma na kawai a hannu babu dawa. An yi wa kuma tana tuwa rubutuwa. An yi kwamita da an yi kwamata zama. Barayi suna cikin da ƴaƴan talakawa. Abin shekarar mun ɗauka haka sai da goma. Wannan makashi ya zo mun kasa ganewa. Ku sake kawo mutanen Vamos canji mana, vamos canji mana, vamos canji mana, vamos canji mana.